ina ganin mu haƙura kawai. Ma haƙura kuma? To iyayenki ga wanda suke so mai kuɗi ne ni kuma ba ni da komai. Ba na son abin da zan zo in saka rayuwarki cikin matsala ta sanadiyata. Ni zan ci gaba da haƙuri da rayuwar da nake in gurgura a haka. Ai ni ba na son shi. Kai nake so. Wannan kalmar ta ita take karya min da zuciya a kowane lokaci. Allah sarki a barzauna. Ina kewanki sosai. Ya su momi. Fatan komai daidai. Allah sarki. To a bangaren sai yaya kuwa? Yaya? Ai muna ta rigima da shi akan ka in gaya maka. Na rasa yadda zan bullo al'amarin nan ni dai kullum ina ta addu'a Allah ya sa ya sauko daga cikin wannan fushin nashi. Ya kamata fahimci rayuwar nan cewar komai na Allah ne. Ai ni in yana min haka ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi shi da yake babban yaya tsakanin da shi ai sai mutuntawa. Ya karka da komai zai daidai insha Allah. To Allah dai tabbatar mana da alkhairi. Amin. Ki kula min da kanki kamar yadda kika saba.